production. Hey, alo abokina kana ina ni ina gida mota ina ta jiran ka wako de ka manta yo ne tafiyan mu wallahi abokina ga ni gidan ka shaka ta na manta cikin dakin ka dama na son sai ka manta shakarka na fido da fili in ka zo ka dauka deja na doko na tsaye da adede ta kashe in na zo ni zani kira ka dan adede ta mu je ka kai ni ina zuwa gidan mota al'izza ba matsala shigo mu je na kai ka wai ban gane kana ta wuta da ni ko so kake ni kashe ka barar da ni mallan ka dai na yin wanga tunani irin wannan duka ai shine na zamani na kana mini kallon bagwari kudi zanu baka sai ka daina sauri nan ne wajen niga nawa ne kudin ka garota mallan kawai ka bani dalla 100 ku matsa ku mammatsa na ji kamar suna na ake kira ku gusa in dudduba kai wane ne kai kace neman shiga dan Allah ɗan uwa na ku dakata ni ye na tsogumi kun tada hankali ba mu tada hankalin mu ai duka mun shiga ku samu hakuri dukan ku kun shiga ga tiketa suna na kake kira ikon Allah ya ne babu wajen zama ga ni ta nan wurin iso ka zamna dan Allah yan mata in tambaye ki ina bukata ni in san sunan ki wallahi baka da aiki wa ni ne ba ni da aiki ke daga ganin ki baki da kirki kai na nura da kai kwana bin ga ba bakin ciki sai farin ciki ni ne ne sirrin fada miji jiya cikin dare wata sai yi kira ta turo min jika 500 ban fada ma kowa sai kai ba to dan mi dan ba ni son a shi bari in ga direban mota ga waka mota yana da kyau ta kusa da ni direba sannin ka dama kai ne kake tuka al'izza kware ni ne ke tuka al'izza sha an ce hanya babu tangarda magana haka babu tangarda dadin tukin ku ya sa muke son in muna tuki mu ba mu ganganci kullun kuna tuki mu muna barci haka ne kullun kuna barci she kaka zamna akai maka visa na ji amma a hado ta da kaza wai kun san tahiyyar mu ta bara da al'izza ne muka ratsa sahara da kai da wa da ni da kai da zara ina tuna tafiyyar mu da nura karya kuke ba ta ratsa sahara kai ka tashi har mun zo garin da zamu sauka eh an fi na gaji na sha zaman mota ina samu ruwan biya wata kware ko ni ma ina da bukata mu je ka wajen ta ana taraban su dan adede ta dan Allah dakata daga wanga wajen ina ne lunguna kuma lunguna ma cikin tsakar gari sai kun ji kanan za ku bi ta can sannan ku hau tudu sai ku gangara babban hanya za ku sallaka dan Allah dakata nawa za mu biya ka kai mu hau wajen cika za ku biya in kai ku hau wajen ba masala shige kawai mu ci